Masoyiya na aljana, ba wanda nake kauna a duniya sai ke. Ban taba ji na kamu da soyayyan wani abu a zuciya na ba sama da ke. Dan Allah ki ringa bayyana min a duk lokacin da nake so in ganki. Da yawan mutane sukan ɗauke ni a matsayin mahaukaci ne kawai, saboda ina soyayya da aljana. Ki dinga bayyana ki faɗa musu ke ba aljana bane. Dan Allah, dan Annabi, ina son ki. Na faɗa miki ina son ki, soyayya mai tarin yawa. Ka duba ka da je su madari. Na? Kai ka duba sallau. In sai ta can ba su shi kadai. Ko shi ne yana soyayya. Wai ina ji? Wai me yake yi sai wai shi soyayya yake. Ba na ya shi kai ba. Kuma mu je mu kure shi. Wai kai me kake ne?